Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon littafinmu mai suna Ina da Gata, wanda ni Safinat Shalele na rubuta kuma zan gabatar. Wannan littafi ya kunshi abubuwa da dama kamar ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da wa'azantarwa, tare da tausayi da kuma soyayya. Duk a cikin wannan littafi namu mai suna Ina da Gata. Ina da Gata, littafi na 1, kashi na 2. A kashi na 1 mun tsaya inda za mu ji tarihin Suhailat, wanda yanzu a littafi na 1 kashi na 2 za mu tashi. Wace ce Suhailat? Mahaifinta Alhaji Nasir Mahmud Binga, ɗan asalin ƙasar Cameroon ne. Mafatauci ne, fatauci ne ya kawo shi ƙasar Najeriya. Ya sauka a garin Kano, daga nan kuma ya koma Kaduna. A nan Allah ya haɗa shi da Maryam. Maryam ya ce ga Malam Ibrahim. Ya rasu tun tana firamare, a lokacin shekarar ta 12. Mahaifiyarta ta rasu wajen haihuwarta. Hakan ya sa take fuskantar tsana da kyara daga danginta. Sun haɗu da Alhaji Nasir, suna son junansu sosai. Yana kashe ma danginta kuɗi, hakan ya sa suka aura mishi ita ba tare da sun san dangin shi ba. Bayan aurensu suna zaman lafiya, yana kula da ita sosai har ta haifi 'yarta wato Suhailat. Bayan shekara 2 ta ƙara haihuwar 'yan biyu, mace da namiji. Ya sa musu sunan mahaifin shi Mahmud, ana kiran shi da Irfan. Macen kuma sunan mahaifiyar Maryam wato Aisha, ana kiranta Arfat. Duk tsawon shekarun da suka yi, bai taɓa kai ta ƙasarsu ba. Kwatsam wata rana ya ce mata zai je gida, idan ya dawo za su koma tare. Lokacin Suhailat tana da shekara 10, 'yan biyu kuma suna da shekara 8. Bayan tafiyar da watanni 3, sai numban shi ta daina shiga. Tun tana kira har ta gaji. Daga nan 'yan uwanta suka fara hantararta, har suna cewa dama kuɗin shi ta gani, ta aure shi, gashi ya gudu ya barta da 'ya'ya. Su kansu su Suhailat idan suka fita yara sai su dinga ce musu wai shegu, babansu ya gudu ya bar su. Hakan ya sa mahaifiyarsu da ta gaji ta tashi daga cikin 'yan uwanta ta koma wani ƙauye a cikin jihar Kaduna. Tana sana'ar ɗinki da kitso. A haka ta samu ta sa 'ya'yanta a makarantar boko da islamiyya. A wannan shekarar ne su Suhailat za su yi sauka. Mahaifiyarta ta ce ta yi haƙuri, ba ta da kuɗi, ta bari sai wata shekara. Suhailat ba ta so ba, saboda tun shekarar da ta wuce 'yan ajinsu suka yi, amma rashin kuɗi ya sa ba ta yi ba. Gashi wannan shekarar ma an ce ba za ta yi ba. Nan fa ta fara tunanin yadda za ta yi. Kwatsam sai ta tuna da Alhaji, wani mutum ne wanda suka haɗu a WhatsApp group. Ya cire nombanta ya bi ta private. Alhaji yana son Suhailat, amma ya fi son jikinta, ma'ana yana so ya lalata mata rayuwa. Ya sha ce mata duk abin da take so zai bata, shi dai ta bashi kanta, amma ta ki amincewa. Sai kawai ta yanke shawarar kiran shi, ta ce mishi ta amince, amma sai ya biya ta. Ya ce mata duk abin da take so zai bata. Nan suka tsaye da ranar Lahadi za ta je. Da ranar Lahadi ta zo kuwa ta je Abuja ta same shi. A ranar da ta je makaranta da ta haɗu da aminiyarta wato Hanifa, nan ta kwashe duk yadda suka yi da Alhaji ta faɗa mata. Hanifa ta ce, ke ko me ya ja miki aikata wannan aikin? Ta ce, ke ni fa ba yarda ne ba, ina da wani shiri, zo ki ji. Ni dai na ga tana raɗa mata wata magana a kunne, don haka ban ji abin da ta ce ba. Domin jin abin da ta raɗa mata, sai mu kasance da ku a kashi na 3 littafin Ina da Gata. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu akan namban waya kamar haka: 09013210757. Mun gode daga Shaba Record.